ana kira na malam, wasu su ce alaramma, wasu su ce mini USTAS, ke ma kikan ce malam. Sai ki zo ki kala mini ni na yi ki daina bina, ki daina bina baby, kin ji ko? Dole ne in bi ka kai na faɗa maka malam kai. USTAS kai da ka manta, da ka ja ni gidanka, sai ka bani abinci, a nan fa sai fa na wuce, sai na hau yin bacci, sai na tashi da kunci, a nan na gane fa malam kai. Ki daina bina, ki daina bina baby, kin ji ko? Dole ne in bi ka kai na faɗa maka malam kai. Ke, kin kalla mini sheri, kin kalla mini sheri, zana hauki da duka, zana biki da duka, kin ji ko? Sai na hau maka ihu ka ji ko? Dakata kai yaro, dakata yarinya, me ya faru na ce maku? Bara ka ji malam, USTAS ya ce ni nan, USTAS ne shi ma ɗan, a kwana a tashi, sai ya ja ni gidan shi, sai ya bani abinci, a nan fa sai fa na wuce, sai na hau yin bacci, sai na tashi da kunci, wallahi na rantse maka shi yayi. Ki daina bina, ki daina bina baby, kin ji ko? Dole ne in bi ka kai na faɗa maka malam kai. Ke, na san kina da samari, kamar su Umar Jama, su Baban Kanti, da su Nasiru Shandar, da Abu mai shago, duk kin yi kala masu, sai ni kika rena, sai ni kika rena, wai ni na yi. Ki daina bina, ki daina bina baby, kin ji ko? Dole ne in bi ka kai na faɗa maka malam kai. Dakata kai malam, USTAS ka san Allah, kwarai kuwa, kana yin sallah, kwarai kuwa, kana ga tsoron Allah, kwarai kuwa, ka duba girman Allah, ka duba girman Allah. Ka rantse da Allah wani ne ya yi. To, subhanallahi, subhanallahi, a yanzu ba ni da sarki, zana je ne alola.